lalle za mu harba bindiga da alburushi mu dasa bom, lalle za mu harba bindiga da alburushi mu dasa bom in ya kama. Mu ma sai mu lancin jihadi da ya 2004 suka yi mana wannan laifin, za mu bi su ɗai za mu daddatsa su. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. bayan haka ‘yan uwa musulmi ina yi mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannan ‘yan uwa musulmi ina yi mana fatan alheri baki ɗayanmu, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sada mu da duk wani alheri da yake cikin wannan wata mai albarka. Yau muke 5 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama tana 1441, wanda ya dace da 28 ga watan 4 miladiya kuma tana 2020. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Ya ‘yan uwa musulmi, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa cikin littafinsa mai tsarki, إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa lallai waɗanda suke ɓoye abinda muka saukar na shiriya, abinda muka saukar na ayoyi ga mutane, lallai malaman da suke ɓoye gaskiya ba sa bayyana abin da Allah ya sanar da su na wahayi da aka yi wa manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam, suke ɓoye gaskiya bayan Allah ya sanar da su gaskiya, to waɗannan ula'ika yal'anuhumullah, waɗannan su ne Allah yake tsine musu albarka, wa yal'anuhumul la'inun, kuma waɗannan su ne mala'iku suke tsine musu albarka. Wannan shine tafsirin da malaman tafsiri suka yi wa wannan aya. To in dai haka ne ya ‘yan uwa musulmi, duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar ilimin abin da aka saukar ga manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam, to lallai ya kamata ya ji tsoron Allah, ya san cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai tambaye shi game da wannan ilimi da Allah ya sanar da shi, wanda ya ɓoye saboda tsoro ko kwaɗayi. To, Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai tsine masa albarka ya kore shi daga rahmarsa, domin shi ne alla'anu ɗin, shi ne al'attardu min rahmatillah, shi ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kori mutum daga rahmarsa, wato babu yanda za a yi rahamar Allah ta same ka, matuƙar kai ka faɗa cikin wannan aiki. To, kaga ‘yan uwa musulmi wannan zai nuna mana ashe wannan aiki ne mai hatsarin gaske, kuma laifi ne mai girma sosai. ɓoye gaskiya bayan mutum ya santa. Ya ‘yan uwa musulmi, an yi wa wani babban malami wanda ake kira da suna Sheikh Salihul Fauzan, an masa tambaya. Wannan babban malami ne cikin malamai ahlus sunna, yana nan a raye. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara kiyaye shi, ya sa albarka cikin rayuwarsa. An yi wa wannan malami tambaya kama yadda ya zo cikin littafi na Abdul Hamid Najjar, littafin da ya kira da suna Tahzirus Salafi min manhajit tamayyu' al-khalafi. Aka tambayi shi wannan malami a shafi na 23 cikin wannan littafi, yake cewa su'ila shaykhuna Salihul Fauzan, yace an tambayi babban malamin mu Salihul Fauzan hafizahullah, Allah ya kiyaye shi ya kare shi. Ma nassuhu, ga tambayar da aka yi masa, هل ما يقوم به أحد طلبة العلم من تتبع أخطاء بعض الدعاة وجمعها وإخراجها في أشرطة بحيث يخصص لكل داعية شريطا يذكر فيه أخطاءه وحفواته فهل هذا من المنهج الصحيح؟ Tambayar da aka yi wannan malami aka ce da shi abinda wasu ɗaliban ilimi suke yi, su kawo kasassuka na malamai, su bibiyi karatuttuka da lakcoci na wasu malamai, su tsamo kurakuran waɗannan malamai,
sannan sai su fito su bayyana wa musulmi cewa malam wane da malam wane da malam wane suna da kurakurai a guri kaza da wuri kaza da wuri kaza. Wannan aiki da wasu ɗaliban ilimi suke yi, aka ce da shi wannan malami Sheikh Salihul Fawzan, hal hada min al-manhaj as-sahih? Wannan aiki gaskiya ne, daidai ne ko kuskure ne? Fa ajaba bi qawlihi, sai Sheikh Salihul Fawzan ya bada amsa yace, idza kana al-qasd min hada bayan al-haqq, idan waɗannan ɗalibai niyyarsu da take cikin zukatansu shine bayyana gaskiya, suna ƙoƙarin bayyana gaskiya ne da ƙoƙarin bayanin kurakurai don a nisanci kuskure ɗin, wa bayanan khata, abinda suka nawaita shine kawai su bayyana kuskure, si bayanin gaskiya. Hada tayyib, sai malam yace in dai haka ce niyyar su to wannan aiki ne mai kyau. Hada min ad-da'wa ila Allah, yace wannan wani bangare ne na kira zuwa ga Allah subhanahu wataala. Annana nubayyinu al-akhta, shine cewa mu muna bayyana kurakurai li ajli alla yaqa an-nasu fiha, domin kada mutane su fada cikin kurakurai din. Dan haka dan an samu wasu dalibai suna bibiyar karatuttuka da lakcoci da hudubobi na wasu malamai, suna tsamo kurakuransu, suna bayyana cewa kuskure ne, to wannan bai saba wa tafarki madaidaici ba. Kama yadda ma kuka ji malam ya ce wannan wani yanki ne na da'awa na kira zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. ‘Yan uwa musulmi, bisa ga wannan fatawa ta Sheikh Salihul Fawzan da kuma waccan aya da muka saurara, nake so da yaddar Allah subhanahu wata'ala zan yi wasu bayanai masu mahimmanci wanda nake ganin Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanar da ni su. Idan na ɓoye su, to zai zama nima zan iya shiga cikin waccan ayar kenan, ta faɗa kaina tsinuwar Allah subhanahu wata'ala wal iyazu billah. Ya ‘yan uwa musulmi, abin da ya faru a arewacin Najeriya shekara 13 da suka wuce baya, har ya zuwa yanzu wannan fitina tana nan ana ta fama da ita. Ina nufin fitina ta Boko Haram. Fitina ta Boko Haram, ‘yan uwa musulmi, ta samo asali daga nan arewacin Najeriya, jihar Maiduguri, kamar yadda duk muka sani. Waɗannan matasa suka tashi, suka sai bindigogi, suka sai makamai, suka shirya da niyyar yaƙar sojoji da ‘yan sanda ko yaƙar gwamnatin Najeriya. To daga nan ‘yan uwa, duk abin da ya faru, abin da kuka sani ba kwa buƙatar in sake maimaita muku. Sannan wannan bala'i ‘yan uwa musulmi babu shakka ya cutar da mu sosai, cutarwa ta ƙarshe. Cikinmu ‘yan uwa musulmi akwai waɗanda suka rasa rayukansu, cikinmu akwai waɗanda suka rasa iyayensu, akwai wanda aka kashe musu iyayensu, akwai waɗanda aka kashe ‘ya'yansu, akwai waɗanda suka rasa yayyansu, akwai waɗanda suka rasa maƙotansu. Wannan fitina ta Boko Haram an yi asarar rayukan musulmi da yawa a cikinta, wannan abu ne da kowa ya san shi ya tabbatar. Sannan ita wannan aƙida ta Boko Haram, ba na jin cewa a nan Najeriya akwai wani musulmi wanda yake goyon bayar wannan aƙida. Ba na jin akwai wani musulmi da yake goyon bayan wannan aƙida ta Boko Haram, domin sharrinta ya fito fili. Dukkanin musulmi sun gane cewa wannan aƙida ce fanɗararriya, kangararriya, ta saba wa littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To don haka ‘yan uwa musulmi, abin da yake wajibi a kanmu shine mu tambayi kawunanmu daga ina waɗannan matasa suka samo wannan aƙida ta siyan bindigogi da tara makamai da kuma yaƙar gwamnati, domin daga wannan aƙidar ne aka haifi Boko Haram ɗin. To yanwa musulmi, dole ne mu wa kan ma'adalci, kuma dole ne mu faɗi gaskiya komai ɗacinta, kuma dole ne mu faɗi gaskiya duk ta kan wanda ta biyo, matuƙar gaskiyar ce kuma akwai dalilai a kanta, to dole ne mu faɗe ta yanda ta kasance. Kada mu kwana da gaskiya, yin kwana da gaskiya wannan abu ne wanda yake
wato sufa ce ta bani Isra'ila, Ubangiji subhanahu wata'ala ya zarge su da ita. Su ne suka kasance idan mai rauni cikinsu ya yi laifi to sai su tsayar masa da haddi. Idan kuma wanda yake ɗan mulki, ɗan dangi sananne ya yi irin wannan laifin, shi kuma ba sa tsayar masa da haddi. Haka manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama ya ba mu labari. To, ‘yan uwa musulmi mai adalci, wannan aƙida ta Boko Haram, ‘yan uwa musulmi, ta samo tushe, ta samo asali a arewacin Najeriya daga karatuttuka da lakcoci da huɗubobi na wannan shahararren malami da ake kira da suna Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da gafara. Sannan aƙida ta Boko Haram ta samo tushe, ta samo asali daga lakcoci da karatuttuka na wannan malami da ake kira da suna Awwal Albani Zaria. ‘Yan uwa musulmi, waɗannan malamai guda biyu su ne malaman Boko Haram. Abinda nake nufi da cewa su ne malaman Boko Haram, wato su suka haifi wannan aƙidar a arewacin Najeriya. Huɗubobinsu da karatuttukansu da lakcocinsu su ne suka karantar da Boko Haram. Ba na nufin wai su suka yi jagorancin yaƙin Boko Haram sun ɗau bindiga an yi yaƙi da su, ba haka nake nufi ba. Ina nufin waɗannan matasa su suka gina su akan wannan aƙida. Wannan ina ba da wannan shaida gare ku, ku saurare ta da kyau da kunnuwanku, ku kasa kunne ku ji abin da nake faɗa. Sannan ina ba da shaida ga Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana jin abin da nake faɗa, kama yadda kuma kuke sauraron abin da nake faɗa. Ina ba wa Allah shaidar cewa wannan aƙida waɗannan malamai su suka haifar da ita kuma su suka gina waɗannan samari a kanta. Ba na magana game da makomar waɗannan malamai, sun rasu sun mutu, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Ina musu fatan alheri, ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta zunubansu, ya sa aljanna ce makomarsu. To amma yan uwa musulmi, dole mu wa kanmu adalci, kuma dole ne mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala mai bayanin gaskiya. Waɗannan malamai su ne malaman Boko Haram, kuma su suka haifi wannan aƙida ta Boko Haram. Kama yanda yanzu dinnan zan kawo muku dalilai filla daki da sautukan waɗannan malamai da maganganunsu waɗanda suka ƙunshi waɗannan aƙidu na Boko Haram. Kuma da yardar Allah subhanahu wa ta'ala ga abubuwa nan guda 10 waɗanda aka gina waɗannan samari a kansu, kuma su ne Boko Haram ɗin, kuma duka waɗannan abubuwa guda 10 sun fito daga bakin Malam Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da gafara, kuma sun fito daga bakin Malam Awwal Albani Zaria, Allah ya ji kansa da gafara. ‘Yan uwa musulmi, wannan fitina ce babba, wacce aka yi asarar rayuka a sanadiyyarta, aka yi asarar dukiyoyi, aka yi asara ta ƙarshe, kuma ta cutar da musulmi cutarwa ta ƙarshe. Kai daga arewacin Najeriya ma wannan fitina ta fantsama ta shiga ƙasar Kamaru, ta shiga ƙasar Nijar, kai har ƙasar Ghana da Benin, duk wannan fitina ta Boko Haram sharrinta ya kai can. To don haka yan uwa musulmi, dole ne mai adalci mu fito mu wa mutane bayani. Me yasa nake so in yi magana game da lakcocin waɗannan malamai guda biyu da kuma hudubobinsu da karatuttukansu? Domin ‘yan uwa musulmi, ko da Ubangiji subhanahu wa ta'ala cikin rahamarsa ya ba wa gwamnatocin Najeriya iko da nasara akan waɗannan matasa ‘yan Boko Haram sun kawo ƙarshen wannan fitina da ake fama da ita, to fa matuƙar lakcoci da karatuttuka da hudubobi na waɗannan malamai guda biyu suna nan, ana sai da su, ana sauraron su, ana sako su a rediyo a matsayin malamai na addini. To ‘yan uwa musulmi, aƙidar Boko Haram ba ta ƙare ba kenan. Aƙidar Boko Haram ba ta ƙare ba, domin kama yadda waɗannan lakcoci su suka haifi waɗannan matasa da aka gama da su, to za su sake haifar wasu irinsu masu ɗauke da wannan aƙida ta Boko Haram. Don haka ba mu da zaɓi ‘yan uwa musulmi sai mu nisanci waɗannan karatuttuka da waɗannan lakcoci.
amma kafin in yi bayanin wannan hukunci ya ƴan uwa musulmi, ku saurara da kunnuwanku ku ji abin da waɗannan abubuwa guda 10 waɗanda babu saɓani tsakanin Malam Ja'far da Malam Awwal Zaria da kuma 'yan Boko Haram. Abubuwa ne guda 10 da baki ɗayansu suka yi ittifaƙi a kansu, kuma waɗannan abubuwa guda 10 su ne Boko Haram ɗin. Dama ita Boko Haram, wannan suna da aka bata a arewacin Najeriya, suna ne kawai aka bata a nan arewacin Najeriya, amma sunanta na ainihi wanda ake kiranta da shi a addinin Musulunci shine al-Khawarij. Wannan shine sunansu na yanka na addini. Waɗannan ayyuka da suke yi addinin Musulunci yana kiransu da al-Khawarij, shine sunan da magabata suka kira su da shi tintini. To waɗannan aƙidu na Khawarij guda 10, 'yan Boko Haram sun koye su, sun karɓe su, sun karance su daga lakcoci da karatuttuka na Malam Ja'far Mahmud Adam da kuma lakcoci da karatuttuka na Malam Awwal na Zaria. Ubangiji subhanahu wata'ala ya datar da mu. ‘Yan uwa musulmi, abu na farko shine Malam Ja'far da kuma Malam Awwal Albani Zaria, Allah ya ji kansu da gafara, Allah ya gafarta musu, suna da aƙida ta Khawarij. Shi ita ce aƙida ta Boko Haram kenan, cewa ba a yi wa shugabanni biyayya sai in shugabannin sun kasance adilai ne. Idan shugaba bai kasance adali ba, idan shugaba bai kasance mai adalci ba, to ba za a yi masa biyayya ba, kuma ba za ma a yadda da shi a matsayin shugaba ba. Za a yi fito na fito da shi, za a yi ja'in ja da shi matuƙar baya adalci. To wannan aƙida ‘yan uwa musulmi ta saba wa aƙidar da ahlus sunna suke kanta. Ahlus sunna suna da aƙidar da suka ɗauko daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa shugaba ana yi masa biyayya ko da ku azzalimi ne, cewa ana yi wa shugabanni biyayya ko da ku azzalimai ne. Haka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka nuna. ‘Yan uwa musulmi, Imamul Bukhari da Imamu Muslim sun rawaito hadisi daga Abdullahi ibn Mas'ud, hadisi mai lamba ta 3603 a wajen Imamul Bukhari kenan, hadisi mai lamba ta 1843 a wajen Imamu Muslim. Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa qala Rasulullah, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace, innaha satakunu ba'di asaratun wa umurun tunkirunaha. To ƴan uwa musulmi, kafin kawo waɗannan hadisai, bari ku ji abin da Malam Ja'far yake cewa, bari ku ji abin da Albani yake cewa. Ina ga haka zai fi. Mu fara kawo maganganun su da fari, sannan kuma sai mu zo mu kawo dalilai daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu kawo kuma ijma'i na ahlus sunna wanda ya nuna cewa waɗannan maganganu na Malam Ja'far da Malam Albani na Zaria maganganu ne da suka saba wa hadisan manzon Allah, suka ci karo da aqida ta ahlus sunna. Malam Ja'far yake cewa, amma dan saboda kasancewar mulkin su imtidad ne, ya samo asali daga daula Usmaniyya, burbushin abin da daula Usmaniyya muke karramawa, muke girmamawa, muke mutuntawa, amma matukar za a yi mana adalci ne za mu ci gaba da yin hakan. Idan ba za a yi mana adalci ba, wallahi tallahi babu garanti din za mu ci haka. Babu, ba za mu yi wa wani alkawali ba, ba za mu yi signing a dukkan wata takarda ba da za ta nuna za mu ci gaba da biyayya ga dukkan zaure ko fadar da muka san ba za ta yi mana adalci ba. Ba za mu ci gaba da yin biyayya. To kun ji inda Malam Ja'far yake cewa za su yi biyayya, za su mutunta shugabanni da sarakuna, matukar shugabanni da sarakuna za su yi musu adalci. Wannan magana da Malam Ja'far yake faɗa, ‘yan uwa musulmi, ta ci karo da aqida ta ahlus sunna. Wannan ba aqida ce ta ahlus sunna ba, wannan aqida ce ta khawarij. Khawarij kuma su ne Boko Haram, cewa ana yi wa shugabanni biyayya ne in sun yi adalci kawai. Idan shugabanni ba su yi adalci ba, ba a yi musu biyayya. Awwalu Albani Zaria shi ma yake cewa
wannan gwamnatin ta siyasar yanzu tana tsananta mana kwatankwacin tsananin da ake wa Shehu Dan Fodiyo a lokacin yunfa. Idan na ce wannan gwamnatin ina nufin gwamnatin gwamna Makarfi. Zaluntar mu ake yi, ba a sauraron mu. Da azumi bana ɗaya daga cikin malamanmu yana tafsiri, 'yan shi'a suka je suka daba mishi wuka. Sarkin Zazzauye mana alkawarin za a ɗau mataki. Area commander ya mana alkawarin za su ɗau mataki. Gwamna ya yi alkawarin ta hanyar daraktan shi na addini za su ɗau mataki, amma har yanzu shiru kake. To yanzu abin da muke cewa, kuna jin magana za ta wuce haka? Ba za ta wuce ba. Kun ga suna nuna cewa ba a yi wa shugaba biyayya kenan sai ya zama shugaba adali ne baya zalunci. Malam Albanin Zaria yake cewa wannan abu da aka yi wa malamin nan muna nan muna jira kamar yadda gwamnati ta ce za ta yi shari'a ta yi, kamar yadda gwamnati ta ce za ta yi shari'a ta gaskiya ta yi, idan ta yi shari'a ta gaskiya shi kenan. Mu mun san mutuncin shari'a, mun san mutuncin doka, idan an yi hukunci shi kenan, in ku aka ci gaba da wasa da hankali, kar ku manta mu ɗin nan dai mu ne na Kano. To wannan Albani Zaria kenan yake cewa ko dai a yi musu adalci a wannan shari'a da za a yi musu su da 'yan shi'a, ko kuma idan ba a ɗau mataki ba, to su ɗin nan su ne na Kano. Albani me yake nufi da mu ɗin nan mu ne na Kano? Yana nufin abin da ya faru a lokacin gwamna Abdullahi Wasai na Kano kenan, lokacin da aka kama wani arne ya yi izgili ga littafin Allah subhanahu wa ta'ala, sai aka kai shi kotu, sai kotu ta yanke masa ɗauri, ta yanke masa hukuncin ɗauri a kurkuku. Sai wasu samari suka ce ba su yadda a yanke masa hukuncin ɗauri a kurkuku ba, sai suka tashi da daddare suka je suka haura ko suka karya wannan kurkuku, suka shiga suka janyo wannan arne suka yanka shi yankan rago. To shine Albani yake cewa mu ma fa matuƙar gwamnatin gwamna Makarfi ba ta yi mana adalci ba, ba a je an ɗauki hukunci kan waɗancan 'yan shi'a da suka yi mana ta'addanci ba, to mu ɗin nan dai mu ne na Kano. To kun ga wannan magana ta Malam Ja'far ita ma ta saba wa abin da ahlus sunna suke kai. Wannan magana ce ta 'yan Boko Haram. Wannan shine Boko Haram. Ya qulu Ja'far, Malam Ja'far shi ma yana cewa ina kira da gaggawa a madadin kaina da yan uwana musulmi, muna kira ga gaggawa ga gwamnatin tarayya, 'yan majalisa na tarayya su yi ƙoƙarin gudanar da binciken gaggawa a kama mutanen da suke da wannan hannu cikin gaggawa, a yanke musu hukunci na gaggawa irin hukuncin da ya dace da irinsu. Wallahi tallahi matukar aka yi shiru ba a yi ba, to al'amura suna iya dagulewa a wannan kasa, al'amura suna iya rikicewa a wannan kasa. Wanda ma ke da gurin ci gaban siyasar ba za ta ci gaba ba, dan rigima za mu tayar ta bala'i, dan rigima za mu tayar ta bala'i, dan rigima za mu tayar ta bala'i. Idan ya so sojoji su zo su kwace mulkin kowa ya huta, ai ta bala'i ko ba za mu daina ba game da addini. To wannan Malam Ja'far kenan yake wannan magana. Sannan haka Malam Ja'far yake cewa kuma kun ƙi adalci, kun ƙi wakiltar mu, wallahi za mu fito titina mu wakilci kanmu. Kun ji wakiltar mu, za mu fito mu wakilci kanmu. Ina fatan muna fahimta. ‘Yan uwa musulmi, wannan aƙida da su Malam Ja'far suke faɗa da shi da Awwal Albani na Zaria, wannan aƙida ta ci karo da aƙida ta Ahlus Sunnati wal Jama'a. Wannan aƙida ta saba wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bari mu kawo hadisai guda biyu kacal, sannan sai mu koma mu ga abin da ahlus sunna suka rubuta lokacin da suka yi bayanin manhaji na ahlus sunna da kuma aqida ta ahlus sunna. Akwai ja'in ja da shugabanni, akwai fito na fito da shugabanni, akwai cewa ba za a yi wa shugaba biyayya ba sai ya kasance adali, ko ana yi wa shugaba biyayya ko da azzalimi ne.
lalle za mu harba bindiga da alburushi mu dasa bom, lalle za mu harba bindiga da alburushi mu dasa bom in ya kama. Mu ma sai mu lancin jihadi da ya 2004 suka yi mana wannan laifin, za mu bi su ɗai za mu daddatsa su. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. bayan haka ‘yan uwa musulmi ina yi mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannan ‘yan uwa musulmi ina yi mana fatan alheri baki ɗayanmu, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sada mu da duk wani alheri da yake cikin wannan wata mai albarka. Yau muke 5 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama tana 1441, wanda ya dace da 28 ga watan 4 miladiya kuma tana 2020. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Ya ‘yan uwa musulmi, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa cikin littafinsa mai tsarki, إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa lallai waɗanda suke ɓoye abinda muka saukar na shiriya, abinda muka saukar na ayoyi ga mutane, lallai malaman da suke ɓoye gaskiya ba sa bayyana abin da Allah ya sanar da su na wahayi da aka yi wa manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam, suke ɓoye gaskiya bayan Allah ya sanar da su gaskiya, to waɗannan ula'ika yal'anuhumullah, waɗannan su ne Allah yake tsine musu albarka, wa yal'anuhumul la'inun, kuma waɗannan su ne mala'iku suke tsine musu albarka. Wannan shine tafsirin da malaman tafsiri suka yi wa wannan aya. To in dai haka ne ya ‘yan uwa musulmi, duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar ilimin abin da aka saukar ga manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam, to lallai ya kamata ya ji tsoron Allah, ya san cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai tambaye shi game da wannan ilimi da Allah ya sanar da shi, wanda ya ɓoye saboda tsoro ko kwaɗayi. To, Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai tsine masa albarka ya kore shi daga rahmarsa, domin shi ne alla'anu ɗin, shi ne al'attardu min rahmatillah, shi ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kori mutum daga rahmarsa, wato babu yanda za a yi rahamar Allah ta same ka, matuƙar kai ka faɗa cikin wannan aiki. To, kaga ‘yan uwa musulmi wannan zai nuna mana ashe wannan aiki ne mai hatsarin gaske, kuma laifi ne mai girma sosai. ɓoye gaskiya bayan mutum ya santa. ‘Ya'yan uwa musulmi, an yi wa wani babban malami wanda ake kira da suna Sheikh Salihul Fauzan, an masa tambaya, wannan babban malami ne cikin malamai ahlus sunna, yana nan a raye, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara kiyaye shi, ya sa albarka cikin rayuwarsa. An yi wa wannan malami tambaya kama yadda ya zo cikin littafi na Abdul Hamid Najjar, littafin da ya kira da suna Tahzirus Salafi min manhajit tamayyu' al-khalafi. Aka tambayi shi wannan malami a shafi na 23 cikin wannan littafi, yake cewa su'ila shaykhuna Salihul Fauzan, yace an tambayi babban malamin mu Salihul Fauzan hafizahullah, Allah ya kiyaye shi ya kare shi. Ma nassuhu, ga tambayar da aka yi masa, هل ما يقوم به أحد طلبة العلم من تتبع أخطاء بعض الدعاة وجمعها وإخراجها في أشرطة بحيث يخصص لكل داعية شريطا يذكر فيه أخطاءه وحفواته فهل هذا من المنهج الصحيح؟ tambayar da aka yi wannan malami aka ce da shi abinda wasu ɗaliban ilimi suke yi, su kawo kasassuka na malamai, su bibiyi karatuttuka da lakcoci na wasu malamai, su tsamo kurakuran waɗannan malamai,
sannan sai su fito su bayyana wa musulmi cewa malam wane da malam wane da malam wane suna da kurakurai a guri kaza da wuri kaza da wuri kaza. Wannan aiki da wasu ɗaliban ilimi suke yi, aka ce da shi wannan malami Sheikh Salihul Fawzan, hal hada min al-manhaj as-sahih? Wannan aiki gaskiya ne, daidai ne ko kuskure ne? Fa ajaba bi qawlihi, sai Sheikh Salihul Fawzan ya bada amsa yace, idza kana al-qasd min hada bayan al-haqq, idan waɗannan ɗalibai niyyarsu da take cikin zukatansu shine bayyana gaskiya, suna ƙoƙarin bayyana gaskiya ne da ƙoƙarin bayanin kurakurai don a nisanci kuskure ɗin, wa bayanan khata, abinda suka nawaita shine kawai su bayyana kuskure, si bayanin gaskiya, haza tayyib. Sai malam yace in dai haka ce niyyar su, to wannan aiki ne mai kyau. Haza min ad-da'wa ila Allah, yace wannan wani bangare ne na kira zuwa ga Allah subhanahu wataala. Annana nubayyinu al-akhta, shine cewa mu muna bayyana kurakurai li ajli Allah yaqa an-nasu fiha, domin kada mutane su fada cikin kurakurai din. Dan haka dan an samu wasu dalibai suna bibiyar karatuttuka da lakcoci da hudubobi na wasu malamai, suna tsamo kurakuransu, suna bayyana cewa kuskure ne, to wannan bai saba wa tafarki madaidaici ba. Kama yadda ma kuka ji malam ya ce wannan wani yanki ne na da'awa na kira zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. ‘Yan uwa musulmi, bisa ga wannan fatawa ta Sheikh Salihul Fawzan da kuma waccan aya da muka saurara, nake so da yaddar Allah subhanahu wata'ala zan yi wasu bayanai masu mahimmanci wanda nake ganin Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanar da ni su. Idan na ɓoye su, to zai zama nima zan iya shiga cikin waccan ayar kenan, ta faɗa kaina tsinuwar Allah subhanahu wata'ala, wal iyazu billah. Ya ‘yan uwa musulmi, abin da ya faru a arewacin Najeriya shekara 13 da suka wuce baya, har ya zuwa yanzu, wannan fitina tana nan ana ta fama da ita. Ina nufin fitina ta Boko Haram. Fitina ta Boko Haram, ‘yan uwa musulmi, ta samo asali daga nan arewacin Najeriya, jihar Maiduguri, kamar yadda duk muka sani. Waɗannan matasa suka tashi, suka sai bindigogi, suka sai makamai, suka shirya da niyyar yaƙar sojoji da ‘yan sanda ko yaƙar gwamnatin Najeriya. To daga nan ‘yan uwa, duk abin da ya faru, abin da kuka sani ba kwa buƙatar in sake maimaita muku. Sannan wannan bala'i ‘yan uwa musulmi babu shakka ya cutar da mu sosai, cutarwa ta ƙarshe. Cikinmu ‘yan uwa musulmi akwai waɗanda suka rasa rayukansu, cikinmu akwai waɗanda suka rasa iyayensu, akwai wanda aka kashe musu iyayensu, akwai waɗanda aka kashe ‘ya'yansu, akwai waɗanda suka rasa yayyansu, akwai waɗanda suka rasa maƙotansu. Wannan fitina ta Boko Haram an yi asarar rayukan musulmi da yawa a cikinta, wannan abu ne da kowa ya san shi ya tabbatar. Sannan ita wannan aƙida ta Boko Haram, ba na jin cewa a nan Najeriya akwai wani musulmi wanda yake goyon bayar wannan aƙida. Ba na jin akwai wani musulmi da yake goyon bayan wannan aƙida ta Boko Haram, domin sharrinta ya fito fili. Dukkanin musulmi sun gane cewa wannan aƙida ce fanɗararriya, kangararriya, ta saba wa littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To don haka ‘yan uwa musulmi, abin da yake wajibi a kanmu shine mu tambayi kawunanmu daga ina waɗannan matasa suka samo wannan aƙida ta siyan bindigogi da tara makamai da kuma yaƙar gwamnati, domin daga wannan aƙidar ne aka haifi Boko Haram ɗin. To yanwa musulmi, dole ne mu wa kan ma'adalci, kuma dole ne mu faɗi gaskiya komai ɗacinta, kuma dole ne mu faɗi gaskiya duk ta kan wanda ta biyo, matuƙar gaskiyar ce kuma akwai dalilai a kanta, to dole ne mu faɗe ta yanda ta kasance. Kada mu kwana da gaskiya, yin kwana da gaskiya wannan abu ne wanda yake
wato sufa ce ta bani Isra'ila, Ubangiji subhanahu wata'ala ya zarge su da ita. Su ne suka kasance idan mai rauni cikinsu ya yi laifi to sai su tsayar masa da haddi. Idan kuma wanda yake ɗan mulki, ɗan dangi sananne ya yi irin wannan laifin, shi kuma ba sa tsayar masa da haddi. Haka manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama ya ba mu labari. To, ‘yan uwa musulmi mai adalci, wannan aƙida ta Boko Haram, ‘yan uwa musulmi, ta samo tushe, ta samo asali a arewacin Najeriya daga karatuttuka da lakcoci da hudubobi na wannan shahararren malami da ake kira da suna Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da gafara. Sannan aƙida ta Boko Haram ta samo tushe, ta samo asali daga lakcoci da karatuttuka na wannan malami da ake kira da suna Awwal Albani Zaria. ‘Yan uwa musulmi, waɗannan malamai guda biyu su ne malaman Boko Haram. Abin da nake nufi da cewa su ne malaman Boko Haram, wato su suka haifi wannan aƙidar a arewacin Najeriya. Hudubobinsu da karatuttukansu da lakcocinsu su ne suka karantar da Boko Haram. Ba na nufin wai su suka yi jagorancin yaƙin Boko Haram sun ɗau bindiga an yi yaƙi da su, ba haka nake nufi ba. Ina nufin waɗannan matasa su suka gina su akan wannan aƙida. Wannan ina ba da wannan shaida gare ku, ku saurare ta da kyau da kunnuwanku, ku kasa kunne ku ji abin da nake faɗa. Sannan ina ba da shaida ga Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana jin abin da nake faɗa, kama yadda kuma kuke sauraron abin da nake faɗa. Ina ba wa Allah shaidar cewa wannan aƙida waɗannan malamai su suka haifar da ita kuma su suka gina waɗannan samari a kanta. Ba na magana game da makomar waɗannan malamai, sun rasu sun mutu, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Ina musu fatan alheri, ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta zunubansu, ya sa aljanna ce makomarsu. To amma yan uwa musulmi, dole mu wa kanmu adalci, kuma dole ne mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala mai bayanin gaskiya. Waɗannan malamai su ne malaman Boko Haram, kuma su suka haifi wannan aƙida ta Boko Haram. Kama yanda yanzu dinnan zan kawo muku dalilai filla daki da sautukan waɗannan malamai da maganganunsu waɗanda suka ƙunshi waɗannan aƙidu na Boko Haram. Kuma da yardar Allah subhanahu wa ta'ala ga abubuwa nan guda 10 waɗanda aka gina waɗannan samari a kansu, kuma su ne Boko Haram ɗin, kuma duka waɗannan abubuwa guda 10 sun fito daga bakin Malam Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da gafara, kuma sun fito daga bakin Malam Awwal Albani Zaria, Allah ya ji kansa da gafara. ‘Yan uwa musulmi, wannan fitina ce babba, wacce aka yi asarar rayuka a sanadiyyarta, aka yi asarar dukiyoyi, aka yi asara ta ƙarshe, kuma ta cutar da musulmi cutarwa ta ƙarshe. Kai daga arewacin Najeriya ma wannan fitina ta fantsama ta shiga ƙasar Kamaru, ta shiga ƙasar Nijar, kai har ƙasar Ghana da Benin, duk wannan fitina ta Boko Haram sharrinta ya kai can. To don haka yan uwa musulmi, dole ne mu adalci, mu fito mu wa mutane bayani. Me yasa nake so in yi magana game da lakcocin waɗannan malamai guda biyu da kuma hudubobinsu da karatuttukansu? Domin ‘yan uwa musulmi, ko da Ubangiji subhanahu wa ta'ala cikin rahamarsa ya ba wa gwamnatocin Najeriya iko da nasara akan waɗannan matasa ‘yan Boko Haram sun kawo ƙarshen wannan fitina da ake fama da ita, to fa matuƙar lakcoci da karatuttuka da hudubobi na waɗannan malamai guda biyu suna nan, ana sai da su, ana sauraron su, ana sako su a rediyo a matsayin malamai na addini. To ‘yan uwa musulmi, aƙidar Boko Haram ba ta ƙare ba kenan. Aƙidar Boko Haram ba ta ƙare ba, domin kama yadda waɗannan lakcoci su suka haifi waɗannan matasa da aka gama da su, to za su sake haifar wasu irinsu masu ɗauke da wannan aƙida ta Boko Haram. Don haka ba mu da zaɓi ‘yan uwa musulmi sai mu nisanci waɗannan karatuttuka da waɗannan lakcoci.
amma kafin in yi bayanin wannan hukunci ya ƴan uwa musulmi, ku saurara da kunnuwanku ku ji abin da waɗannan abubuwa guda 10 waɗanda babu saɓani tsakanin Malam Ja'far da Malam Awwal Zaria da kuma 'yan Boko Haram. Abubuwa ne guda 10 da baki ɗayansu suka yi ittifaki a kansu, kuma waɗannan abubuwa guda 10 su ne Boko Haram ɗin. Dama ita Boko Haram, wannan suna da aka bata a arewacin Najeriya, suna ne kawai aka bata a nan arewacin Najeriya, amma sunanta na ainihi wanda ake kiranta da shi a addinin musulunci shine al-Khawarij. Wannan shine sunansu na yanka na addini. Waɗannan ayyuka da suke yi addinin musulunci yana kiransu da al-Khawarij, shine sunan da magabata suka kira su da shi tintini. To waɗannan aƙidu na Khawarij guda 10, 'yan Boko Haram sun koye su, sun karɓe su, sun karance su daga lakcoci da karatuttuka na Malam Ja'far Mahmud Adam da kuma lakcoci da karatuttuka na Malam Awwal na Zaria. Ubangiji subhanahu wata'ala ya datar da mu. ‘Yan uwa musulmi, abu na farko shine Malam Ja'far da kuma Malam Awwal Albani Zaria, Allah ya ji kansu da gafara, Allah ya gafarta musu, suna da aƙida ta Khawarij. Shi ita ce aƙida ta Boko Haram kenan, cewa ba a yi wa shugabanni biyayya sai in shugabannin sun kasance adilai ne. Idan shugaba bai kasance adali ba, idan shugaba bai kasance mai adalci ba, to ba za a yi masa biyayya ba, kuma ba za ma a yadda da shi a matsayin shugaba ba. Za a yi fito na fito da shi, za a yi ja'in ja da shi matuƙar baya adalci. To wannan aƙida ‘yan uwa musulmi ta saba wa aƙidar da ahlus sunna suke kanta. Ahlus sunna suna da aƙidar da suka ɗauko daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa shugaba ana yi masa biyayya ko da ku azzalimi ne, cewa ana yi wa shugabanni biyayya ko da ku azzalimai ne. Haka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka nuna. ‘Yan uwa musulmi, Imamul Bukhari da Imamu Muslim sun rawaito hadisi daga Abdullahi ibn Mas'ud, hadisi mai lamba ta 3603 a wajen Imamul Bukhari kenan, hadisi mai lamba ta 1843 a wajen Imamu Muslim. Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa qala Rasulullah, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace, innaha satakunu ba'di asaratun wa umurun tunkirunaha. To ƴan uwa musulmi, kafin kawo waɗannan hadisai, bari ku ji abin da Malam Ja'far yake cewa, bari ku ji abin da Albani yake cewa. Ina ga haka zai fi. Mu fara kawo maganganun su da fari, sannan kuma sai mu zo mu kawo dalilai daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu kawo kuma ijma'i na ahlus sunna wanda ya nuna cewa waɗannan maganganu na Malam Ja'far da Malam Albani na Zaria maganganu ne da suka saba wa hadisan manzon Allah, suka ci karo da aqida ta ahlus sunna. Malam Ja'far yake cewa, amma dan saboda kasancewar mulkin su imtidad ne, ya samo asali daga daula Usmaniyya, burbushin abin da daula Usmaniyya muke karramawa, muke girmamawa, muke mutuntawa, amma matukar za a yi mana adalci ne za mu ci gaba da yin hakan. Idan ba za a yi mana adalci ba, wallahi tallahi babu garanti din za mu ci haka. Babu, ba za mu yi wa wani alkawali ba, ba za mu yi signing a dukkan wata takarda ba da za ta nuna za mu ci gaba da biyayya ga dukkan zaure ko fadar da muka san ba za ta yi mana adalci ba. Ba za mu ci gaba da yin biyayya. To kun ji inda Malam Ja'far yake cewa za su yi biyayya, za su mutunta shugabanni da sarakuna, matukar shugabanni da sarakuna za su yi musu adalci. Wannan magana da Malam Ja'far yake faɗa, ‘yan uwa musulmi, ta ci karo da aqida ta ahlus sunna. Wannan ba aqida ce ta ahlus sunna ba, wannan aqida ce ta Khawarij. Khawarij kuma su ne Boko Haram, cewa ana yi wa shugabanni biyayya ne in sun yi adalci kawai. Idan shugabanni ba su yi adalci ba, ba a yi musu biyayya. Awwalu Albani Zaria shi ma yake cewa
wannan gwamnatin ta siyasar yanzu tana tsananta mana kwatankwacin tsananin da ake wa Shehu Dan Fodiyo a lokacin yunfa. Idan na ce wannan gwamnatin ina nufin gwamnatin gwamna Makarfi. Zaluntar mu ake yi, ba a sauraron mu. Da azumi bana ɗaya daga cikin malamanmu yana tafsiri, 'yan shi'a suka je suka daba mishi wuka. Sarkin zazzauye mana alkawarin za a ɗau mataki. Area commander ya mana alkawarin za su ɗau mataki. Gwamna ya yi alkawarin ta hanyar daraktan shi na addini za su ɗau mataki, amma har yanzu shiru kake. To yanzu abin da muke cewa, kuna jin magana za ta wuce haka? Ba za ta wuce ba. Kun ga suna nuna cewa ba a yi wa shugaba biyayya kenan sai ya zama shugaba adali ne baya zalunci. Malam Albanin Zaria yake cewa wannan abu da aka yi wa malamin nan muna nan muna jira kamar yadda gwamnati ta ce za ta yi shari'a ta yi, kamar yadda gwamnati ta ce za ta yi shari'a ta gaskiya ta yi, idan ta yi shari'a ta gaskiya shi kenan. Mu mun san mutuncin shari'a, mun san mutuncin doka, idan an yi hukunci shi kenan, in ku aka ci gaba da wasa da hankali, kar ku manta mu ɗin nan dai mu ne na Kano. To wannan Albani Zaria kenan yake cewa ko dai a yi musu adalci a wannan shari'a da za a yi musu su da 'yan shi'a, ko kuma idan ba a ɗau mataki ba, to su ɗin nan su ne na Kano. Albani me yake nufi da mu ɗin nan mu ne na Kano? Yana nufin abin da ya faru a lokacin gwamna Abdullahi Wasai na Kano kenan, lokacin da aka kama wani arne ya yi izgili ga littafin Allah subhanahu wa ta'ala, sai aka kai shi kotu, sai kotu ta yanke masa ɗauri, ta yanke masa hukuncin ɗauri a kurkuku. Sai wasu samari suka ce ba su yadda a yanke masa hukuncin ɗauri a kurkuku ba, sai suka tashi da daddare suka je suka haura ko suka karya wannan kurkuku, suka shiga suka janyo wannan arne suka yanka shi yankan rago. To shine Albani yake cewa mu ma fa matuƙar gwamnatin gwamna Makarfi ba ta yi mana adalci ba, ba a je an ɗauki hukunci kan waɗancan 'yan shi'a da suka yi mana ta'addanci ba, to mu ɗin nan dai mu ne na Kano. To kun ga wannan magana ta Malam Ja'far ita ma ta saba wa abin da ahlus sunna suke kai. Wannan magana ce ta 'yan Boko Haram. Wannan shine Boko Haram. Yaqulu Ja'far, Malam Ja'far shi ma yana cewa ina kira da gaggawa a madadin kaina da yan uwana musulmi, muna kira da gaggawa ga gwamnatin tarayya, 'yan majalisa na tarayya su yi ƙoƙarin gudanar da binciken gaggawa a kama mutanen da suke da wannan hannu cikin gaggawa, a yanke musu hukunci na gaggawa irin hukuncin da ya dace da irinsu. Wallahi tallahi matukar aka yi shiru ba a yi ba to al'amura suna iya dagulewa a wannan kasa, al'amura suna iya rikicewa a wannan kasa. Wanda ma ke da burin ci gaban siyasar ba za ta ci gaba ba, dan rigima za mu tayar ta bala'i, dan rigima za mu tayar ta bala'i, dan rigima za mu tayar ta bala'i. Idan ya so sojoji su zo su kwace mulkin kowa ya huta, ai ta bala'i kuma ba za mu daina ba game da addini. To wannan Malam Ja'far kenan yake wannan magana. Sannan haka Malam Ja'far yake cewa kuma kun ƙi adalci, kun ƙi wakiltar mu, wallahi za mu fito titina mu wakilci kanmu. Kun ƙi wakiltar mu, za mu fito mu wakilci kanmu. Ina fatan muna fahimta. ‘Yan uwa musulmi, wannan aƙida da su Malam Ja'far suke faɗa da shi da Awwal Albani na Zaria, wannan aƙida ta ci karo da aƙida ta Ahlus Sunnati wal Jama'a. Wannan aƙida ta saba wa hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bari mu kawo hadisai guda biyu kacal, sannan sai mu koma mu ga abin da Ahlus Sunna suka rubuta lokacin da suka yi bayanin manhaji na Ahlus Sunna da kuma aƙida ta Ahlus Sunna. Akwai ja'in ja da shugabanni, akwai fito na fito da shugabanni, akwai cewa ba za a yi wa shugaba biyayya ba sai ya kasance adali, ko ana yi wa shugaba biyayya ko da azzalimi ne.